كاذبين. lokacin da suka zo mai da martani ma annabi Nuhu alaihi salatu wassalam suka ce ma naraka illa basharan mislana, ba mu ga wani abin da ka fi mu da shi ba, kai fa mutum ne kamar mu. Wa ma nara kattaba'aka illa alladhina hum aradiluna, kuma ba mu ga wayanda suke bin kannan duka yuyuyu sai kaskantattun cikin mu. Duk cikin wanda suke tare da kai babu wani wadda ya kai a zo a gani. Jama'a kuna ji? Yanzu wannan martani ne na ilimi? Ya zo ya kiraye su zuwa ga Allah, su kadaita Allah da bauta, su ji tsoron Allah, su yi biyayya ma dokokin Allah, sai suke ce mishi ma naraka illa basharan mithlana, kai ba kowa bane, mutum ne kamar mu, ba abin da ka fi mu. Kenan kaga sun fi so sai babba wadda ya fi su ko kamar su shine zai gaya musu. Wa ma nara kattaba'aka illa alladhina hum aradiluna, kuma mun lura duk wadda suke bin kan nan kaskantattun cikin mu ne, badiyar ra'ayi wadda suke daukan abu babu lissafi, inda su ma sun yi lissafi da ba su bi ka. Wa ma nara lakum alaina min fadlin, kuma ba wani abu da kuka fi mu da shi ta ko ina, ba ku da wata falala da kuka sha gaban mu da ita, bal nazunnukum kadhibin, muna da kyakkyawan zaton ƙarya kuka zo da shi. Jama'a kuna ji? Kaga duk sukar da suka yi ma annabi Nuhu da waɗanda suke tare da annabi Nuhu sun soke su ne imma da talaucinsu ko kuma rashin abin duniyarsu. Jama'a muna fahimta? Shine da annabi Nuhu kuma ya zo miyar da martani, ya ce wala aqulu lakum indi khaza'inullah wala a'lamul ghaib wala annabi Nuhu alaihi salatu wasalam sai ce musu wala aqulu indi kaza'inullah wala aqulu lakum indi kaza'inullah, yace bazan ce muku taskokin Allah a hannuna suke ba, balle na ɗebi arziki da wadata na basu. Haka Allah ya nufe su, haka Allah ya nufe su. Arziki na Allah ne, arziki na Allah ne. Jama'a kun ji martani na wanda ya san Allah ko? Wala aqulu lakum indi kaza'inullah, annabi Nuhu yace bazan ce muku taskokin Allah a hannuna suke ba, balle na azurta su da kuke ce musu kaskantattu ne ba su da komai. Wala a'lamul ghaib, yace kuma ban san gaibu ba, gobe ko jibi mai da su zama, yace ban sani ba. Wala aqulu inni malak, kuma bazan ce muku ni mala'ika bane, yadda kuka ce ni mutum ne, ni mutum ne. Wala aqulu lillazina tazdari a'yunukum lan yu'tiyahumullahu khaira, kuma bazan ce ga waɗannan da idan dunanku suke musu kallon kaskanci cewa Allah ba zai wadata su ya ba su alkhairi ya shiryar da su kuma su ma ya musu arziki ba, yace bazan gaya muku ba, gobe ko jibi ba ku san yaya abin zai kasance ba. Jama'a muna fahimta? Wala aqulu lillazina tazdari a'yunukum, bazan ce ga waɗannan da idan dunanku suke musu kallon kaskanci ba lan yu'tiyahumullahu khaira, cewa Allah ba zai ba su alkhairi ba, haka da su yi ta rayuwa a talauci, yace bazan gaya muku haka ba. Allah ba zai shirye su, yace bazan gaya muku haka ba. Allah ba zai ba su sakamako mai kyau, yace bazan gaya muku haka ba. Babu wanda ya san gobe banda Allah. Jama'a muna fahimta? To irin waɗannan maganganu yana daga cikin abin da ya halakar da manyan kafirai da ƙananan kafirai cikin al'ummomin da suka shuɗe. Hatta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shekaran jiya mun karanta girman kai yasa Qurayshawa suka ki su bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Girman kai, jama'a mu guji girman kai. Girman kai yasa suka ki su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa aqsamu billahi jahda aymanihim, la in ja'ahum nadhirun la yakununna ahda min ihda al-umam falamma ja'ahum nadhirun ma zadahum illa nufura istikbaran fil ardi
مكرا في الأرض ومكر السيء ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله فهل ينظرون إلا سنة الأولين فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا. Allah ya ce wa aqsamu billahi jahada aymanihim, sun rantse da Allah iya kure manejin rantsuwarsu. La in ja'ahum nadhirun, suka ce idan har mai gargadi ya zo musu, Allah ya aiko musu manzo su ma, la yakununna ahada min ihdal umam, za su zama mafiya shiryuwa akan kowace ɗaya daga cikin al'ummomin da suka shuɗe. Falamma ja'ahum nadhirun, Allah ce to amma lokacin da mai gargadin ya zo, ma zadahum illa nufura, ba abin da ya daɗe su da shi sai daɗa gudun manzon, daɗa gudun abin da Allah ya aiko shi da shi. Kamar wani ne ya ce Allah, to me yasa su suka gudu bayan sun ce sun yi rantsuwa da Allah za su yi biyayya? Allah ya ce istikbaran fil ardi, girman kai a bayan ƙasa. Jama'a mun ji? Girman kai Allah ya ce shi ya hana su. Amma da wani babba ne to da shi daidai da tafiyarsu.